Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Yau ƙasanmu Najeriya shekaranmu 62 da samun ‘yanci, wato independence kenan. Wannan abun murna ne da farin ciki ga duk wani ɗan Najeriya ko ‘yan Najeriya duk inda mutum yake a duniya. Ƙasanmu Najeriya muna da jihohi 36 plus Abuja. Muna da yarurruka iri-iri, amma manyan yarenmu na Najeriya su ne Wazobia, wato Yoruba, Hausa da Igbo. Su ne manyan yarurrukanmu na Najeriya. Muna da albarkar abubuwa da yawa da dama a ƙasarmu Najeriya. Muna da albarkar noma, noman abinci iri-iri, irin su shinkafa, rogo, masara, doya, makani, manja da sauransu. Muna da albarkar kiwo iri-iri, irin su shanu, akuyoyi, tumakai, raguna da sauransu. Muna da albarkar kayakin da ake haƙowa daga ƙasa, irin su crude oil. A cikin crude oil ake fitar da fuel, wato fetur kenan, ake fitar da kananzir, gas, diesel, har da su manure da sauransu. Muna da albarkar kayakin da ake fitowa da su daga cikin ruwa, irin su kifi da sauransu. Muna da albarkar kayayyakin da ake fitar da su ƙasashen waje, wato export product kenan da ake siyarwa, irin su groundnut, cotton, rubber, timber, palm oil da har da crude oil ɗin ma da sauransu. Muna da manya-manyan teku guda biyu a Najeriya, wato River Niger, wanda yake a Onitsha, Anambra State kenan, da kuma River Benue wanda yake Makurdi, Benue State kenan. Gaskiya ƙasarmu Najeriya ƙasa ce mai albarka sosai a Afirka, a duniya gaba ɗaya. Muna da albarkar sana'o'i hannu iri-iri. Muna da albarkar kasuwanci iri-iri daban-daban. Kuma al'ummar Najeriya mu muna karatu sosai, muna ilimin boko. Up Nigeria, my country, up Dumbaru TV, YouTube, up Dumbaru celebrity. Today we are celebrating our 62 years independence in my country, Nigeria. Mu ƙasarmu nan Najeriya muna amfani da naira, wato our Nigerian currency kenan. Ga kuɗaɗenmu da muke amfani a yanzu a nan ƙasarmu Najeriya, ga 1000, ga 500, ga 200, ga naira 100, ga naira 50, ga naira 20, ga naira 10, ga naira 5. Kuma nan ƙasarmu Najeriya muna da ma'aikatan gwamnati, state da federal.